Mila ke wa Allah hujja me ta ka fa sai dai kai da annabi idan kai da annabi duk abin da yake wa manzon Allah ana yi ka san kuma duk abin da ubangiji yake so zai wa bawan sa dan musulmi zai baka amma zalin in baka yi da annabi Muhammadu ba in har ba kai da annabi Muhammadu wallahi Allah ba zai yi da kai ba kai bawa ne kuma yake ni shi da zaba kuma ka san halitta ka kai ya ka ni ce ka kasan halitta kan ne baba ko shi ne halitta shi to shi shi gaban da halitta duniya ne gaba daya saboda haka abin da yazo da shi me na ka na jayayya kai kami ke ka bi hanyar da Annabi Muhammad ya bi sai ka zauna lafiya ka sai ka zauna lafiya idan ba abu ko to wannan abu ba zai yi zauna lafiya ba za ka zauna lafiya ba sai dai kuma akwai abin da ke zuwa domin abin da zai zo in sha Allah nan gaba in an sace mahaji da bijan suka fi in mahaji da isa suka fi duniya to fa an shiga aiki to in kan ji aiki ba karamin aiki ba wani duk da yake da annabi ba kuma wani da duk wani ba ba wani ba da siya a tare da shi ba ya don da siya a tare da shi duk da annabi ba duk wani da duk ba sai an yi hajja da annabi ake samun iya mun Allah Allah ya yi shi don na saboda ni ya annabi ai ni ko na san Allah san hadin
wato kowane mutum matakar daidai mutum ne babba ko yaro ko mace ko namiji matakar dai sharafin kai masoyin Muhammadu Rasulullahi ne to kai kokari ka mallaki tuta wanda take dauke da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idan kana in ka samu dama ka manna tuta a gidanka a saman gidanka idan kuna da makaranta ku daga tuta idan kuna da masallaci ma ku daga tuta idan kuna da husainiya ku daga tuta idan kana da abun hawa ka makala tuta mu nuna wa duniya cewa mu na manzon Allah ne mu kayansa ne mu masoyansa ne mu mabiyansa ne mu da shi muke koyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mu sake kwalla salati ga annabi da Allah yansa da babban murya tarihi wai dai fa me akai musu wai an tare musu hannu to shikenan to wannan dai tarihi ba zai manta da shi ba wato a daidai irin waɗannan kwanakin muna yin addu'ar Allah ta'ala ya jaddada wa shahidan mu rahama kuma muna yin addu'ar Allah ya jaddada tsinuwa ga waɗanda suka zubda jinin masoyan manzon Allah to Allah kafin mu nisa mu sake kwalla salati ga annabi da alayansa amma da babban murya shi maulidi makaranta ce maulidi makaranta ce kamar yanda muke cewa ashura makaranta ce to haka maulidi ma makaranta ce yana koyar da wato babban al'amari babban darasin da ake koyarwa a wannan makarantar shine wahada wahada haɗin kai kaunar juna son juna yin aiki tare shine babban darasin da makarantar maulidi take koyarwa duk wanda ya shiga makarantar maulidi amma bai koyi wahada ba bai koyi son juna kaunar juna ba to ya fada jarabawa bai ci jarabawa ba ya shiga makaranta ya fita da zero bai ci jarabawa ba shi yasa malamai suke wa maulidi kirari da cewa annabin na kowa ne yanzu duk bangarorin musulmi da ka sani mu fara da izala dan Allah da wasu kace suna takama ba da annabi ba ko kuwa ko suna da amma ai zaka ji suna cewa sunna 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 su sai sun yi sunnar annabi ko ba ka suke cewa ba to mu dauka da gaske ne sunna annabi za su yi to shi kaga annabi ne abun takama su ko annabi ne abun koyin su annabi ne wato kaga ashe annabin su ma nasu ne idan ka kalli sufaye sufaye dan Allah da me suke takama ga annabi annabi ne abun takamar sufaye dai ko da shehun yana san manzon Allah kaga ashe me takamar annabin ne takamar ko to idan ka kalli an shi'a ba ahlul bait ahlul bait ahlin gidan manzon Allah tsakon manzon Allah to kaga su ma shi me yasa suke san jari'an manzon Allah me yasa suke san tsakon manzon Allah saboda san manzon Allah to kaga ashe wato maulidi babban abun da yake koyarwa shine annabi na kowa da kowa kaga fa ga ma gaskiya annabin nan fa har ma wanda ba sa sallah nasu ha to su wanda ba su yi ba annabin nasu ne kuma ba har yi ba zuwa aikin annabi ba har zuwa kansu ba ai har zuwa ne su ko ba ga manzon Allah an aiko shi ne zuwa ga kowa da kowa zuwa ga baki zuwa ga sauri zuwa ga babba zuwa ga yaro zuwa ga kowa da kowa kuma an sanna ne rasulullahi a
A lokacin maulidi
ana kara habaka kaunar zuri'ar manzon Allah a lokacin maulidi ana kara habaka kaunar sahabban manzon Allah a lokacin maulidi ana kara habaka kaunar matan manzon Allah a lokacin maulidi ana kara kokarin yanda za a yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a lokacin maulidi ana kokarin yanda za a fatanta halaye da dabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan lokacin na maulidi ne ake ƙara kokkofa tunani dangane da yaya manzon Allah ya zauna shi da matayansa wani irin zama yayi da su a wannan lokacin ne ake kokkofa yanda manzon Allah ya zauna da ƴaƴansa ya tarbiyyar da su a wannan lokacin ne ake kokkofa yanda manzon Allah ya zauna da ƴan uwansa na jini zumunci a wannan lokacin ake tattauna yanda manzon Allah ya zauna da maƙwabta ma waɗansu musulmi ne waɗansu ba musulmi bane to yaya zauna da su wace irin mu'amala yayi da su a wannan lokacin ne ake tattauna irin gwamnatin da manzon Allah ya gudanar ya jagoranta a Madina har ta cinye duk duniyar nan a wannan lokacin ne wato ake tattauna yanda idan al'umma ta shiga bala'in zaluncin azzalumai to yaya ake ya manzon Allah ya koyar da mu a wannan lokacin ne ake tattauna wato ainihin yanda idan mun samu kanmu a cikin talauci to yaya za a yi mu fita daga talaucin idan mun samu kanmu a cikin tsoro yaya za a yi mu fita daga tsoron idan mun samu kanmu a cikin kunci yaya za a yi mu fita daga wannan komai da komai shi yasa ma wato ainihin Allah ta'ala yake cewa ma faratna fil kitabi min shay'in komai Allah ya ba wa manzon Allah yana nan kuma a cikin alqur'ani to kafin mu nisa dai mu sake kwalla salati ga wannan annabin amma da babban murya Allahu akbar